Welcome to Asaflix TV. Subscribe for weekly updates. Day 2 Boyayyen Fuska. Day 2 Boyayyen Fuska. Day 2 Boyayyen Fuska. Ba ko ba da name Hassan aka Ku Prince aka Khalid a cikin fim ɗin Boyayyen Fuska. Get ready, sit down and Yau muna Day 2. Muna tafiyar da fim mai suna Boyayyen Fuska. Na fito mai suna Good Luck a cikin fim ɗin. So, insha Allah za mu ci gaba da nuna muku wannan fim ɗin kamar yadda kamata. da farko dai ni ne Kabir a cikin wannan shirin na Boyayyen Fuska, sannan kuma kamar yadda kuka sani sunana Abubakar Lada aka Juma aka kuma insha Allah chairman next chairman Ga babanmu the chief father gaba daya. Boyayyen Fuska Day 2. Yeah, bari in cire muku space saboda ku gane ku wake magana. You know, Boyayyen Fuska mu kama yau muna Day 2. Wannan lalace lafiya yaro ne Chukwu gozegi yana ciki, amma akwai wani yaro Hausa yana zuwa wajen Hausa zaka ci wanka. Za ci uba na kowa ba? Ba uba na ka wannan, uba na ka wanda ke zuwa wajen Hausa. Ok, kana nun kina akwai wani wanda yake zuwa wajen Hausa? Akwai shi dan iska. Kai kule shi ma. Rai kyau, yi Hausa salama. ne. Yi salama. God. Hassan zaman kawar da shi ba ta lokaci Me na ce ma kai dai ai ce wani sai an fara hoya sa ta dariya kuma ka san wani din da na mata da inda da Wanda ka ci da wanda ka ci da ma wurin can aka ce Khadija wuce. Khadija. Mu wuce. ka wuce don Allah Hassan don Allah a hura to ga iskan nan na duniya Yakob Khadija Ahmad. dole su kaɗai su karɓi a yi a tashi wurin da su biyu ne da an I go by the name Hassan aka Ku Prince aka Khalid, representing Boyayyen Fuska. We are out on the second outing. Please stay tuned and watch the full video. Hey, Asa producer da yata na Boyayyen Fuska ga mu da tu muna aiki ku saurare mu coming soon. Yanzu mai abinci muke Gaskiya take fada abokina ka dakata. Day 2 Boyayyen Fuska. Ga wata na yar daba. Ga nan da mashin. Ke ina kyau koyi mashin ne. Sunana Abubakar Muhammad Kwantabora wato AMK. Hassan, Mr. Goodluck Hassan. cikin fim ɗin Boyayyen Fuska. Hassan, Wanda yake cewa na hito Ibo ina fitar da murya kamar haka.
wannan kayan da mun doka shi kaya namu ne. Kada ka abinci. Kande. Yeah. Wani kande mahaukaciya. Assalamu alaikum, ismi Fatima Ibrahim, open bracket, parrots. Na fito a matsayina na Aisha a boyayyen fuska. Soyayya ko ƙauna kike mani, dole ki ji guda sanar mani. Yau da hankali kin jiki. To shikenan in yanzu misali sun biyu ne ya za a yi shi. Mu je. Day 2 boyayyen fuska. Day 2 boyayyen fuska. Alhaji! Wai kai DJ yaushe za ka yi hankali ne? Yaushe za ka yi hankali ne? Wai za ka tsaya ka ji da maganan da na zo da shi ne ko za ka kama min waɗa ni wai? Ta wani magana kuma ina jin ka. Mutanen nan da muka ba aiki, na gan shi tare da Hafsa suna magana suna dariya. Dariya? A'a! Dariya da ka sani Alhaji, ni ho ina tunanin ha a bincika aikin nan ha. To amma shi da muka ba aiki kuma me na kuma bi mata kuma suna dariya. Alhaji dariya wa suke yi wa? Dariya wa? Hafsa! Yanzu ina ganin kaman 2 weeks ne muka ba su wancan lokacin da muka ba su aiki kaman 2 weeks ne suka yi ko? Sati biyu ne. To ko wannan ma yana ganin kaman sati biyu ya kusa saura kwana biyu. Don haka mu bari in sati biyun yayi ba su kawo mana report ba. Dan ka gane sai mu yanke abun gaba ɗaya a jiya mu abun to gaciya. Kawai. Amma ina gana abun dariya wasu ka kama yi wa Hafsawa. Ya yi sama na kai kuma. Kamar ina so ki tabbatar min da irin soyayya da kike yi gaskiya. Ni in ba zuciya na zan buɗe maka ba, ni rufe so. Haba. Gaskiya na yarda da ke sosai 100%. Tun farko da na fara ganin ki gaskiya na jikin mani kuma na samu sosai kuwa. Ni zan yi soyayya. Ba farko nake fadawa, suke nake fadawa Gaskiya ne. To na gode da soyayya da kike nuna sosai kuma ke da ni wanda ke ji komai kun ba zan ci amana ki ba insha Allah. Hassan, na buɗe shafin da ya daɗe a kullum sai na ji kamar ba ni ba. Allah? Kake ji komai insha Allah ke da ni kamar da na ga miki ba zan ci amana ki ba. Farko ne kun ba san shi amma abin da ake so kai da ya shi ke da bawai. Ina so na samu soyayya ke ma ki samu soyayya. Yau da hankali kin jike bar mani, boyayyar fuskarki, burina aurenki. Ina son ka. Na sa abu. Aliyu dan Allah ka tsaya. Aliyu. Duk da dai da gaskiya. Hassan kaga tima? Na ga mai narka. A'udhu billahi. Kai kice ko mi kamar mashi da alheri. Me man da alheri ki ci Allah ma albarka. Allah ya sa ka ba duniya lafiya. Amin amin. Allah ya mashi albarka. Allah ya sa ki aljanna firdaus ce. Amin. Ga gawan yan waye dinka miki shi. Ai da namiji zai yi kwalliya da ya ce da mata kasuwan su ya mutu. Right now, Boyayyen fuska. yes, I'm by the name DJ. You see,
my fellow people, look at them. Look at babban there in my bag. Yes. Look at my friend. They are calling him Alhaji Yaro. Yana da saurin fushi. Yana da saurin fushi. Ya zai ne na gane da wuri kiciro wani riya. Zuciya tana da kwan soyayya amma da zilimi ko ga ɗalibi tilas a jirayi malami. Mun sama adali share zancen azalimi da wuri ki taimaka zuciya ta daina fargaba.